Shareef awwal na jinjina ma da haratta na Esha Shareef injiniya alƙara girma. Gaisuwa gare ka Shareef awwal na jinjina ma darakta na Esha Shareef injiniya alƙara girma. Ga gaisuwa gare ka Shareef awwal na jinjina ma da haratta na Esha Shareef injiniya alƙara girma. Gaisuwa gare ka Shareef awwal na jinjina ma darakta na Esha Shareef injiniya alƙara girma. Allah na sa a farko sarkin nan da ya bada baiwa. Darakta na Esha Shareef aikinka yau na birge kowa. Mai taimako ga bayan Allah marayu na yabawa. Mai takama da ikon Allah baiti nake ma. Shareef awwal ka zamto ruwa mai maganin gishirwa, zaki sarki a daji kadarare magiwa. Mai sauri maza ya cin maka ba ko da barewa, dan kai riko ga sarki Allah to wa za ya cin maha. Shareef bawa na Allah da ƙaunar bayi da Allah, masoyi ne ga manzan Allah zuciya na sababi illa. Ga hidima ga addinin Allah bai wasa da sallah, daranta ne na Esha Shareef alƙara girma. Shareef kamfani ɗaya tilo da ya yi bikin karamawa. Muna alfahari da hakan kannywood min girmamawa. Suna haɗa kan kannywood Bollywood wajen karamawa. Hakan zai samu soju da Esha Shareef sun ba mu dama. Kaza mai kyankyashe kwai ko da ba na taliba, Shareef zai taimaka ma ko da bai san ka ba. Daraktan Esha Shareef farin wata mai kyau da duba, garin sama kun ga sai sauraro, wiwa za ya farma. Fitila mai haska kowa, rana ba a tarewa. Mai saukin kai Shareefi injiniya baya dagawa. Mai kyauta ne da hannun damansa hagunsa baya sanarwa. Ilimin
boko da addini injiniya jinjina miki ma. Gaisuwa gare ka Sharif Awwal na jinjina ma. Darakta na Esha Shareef injiniya alƙara girma. Addu'ar iyaye ku gane ita ce take bibiyarsa, babu boka babu tsafi mahaifiya ce garkuwarsa. Ni sharifi ne na manzan Allah, jini ne gare sa, wanda din zai ja da ikon Allah shi zai yi